ina wuni, ina gajiya, in ya gida, in ya zuwa ga ku, amma da in to kin dai ganni ko? In to dama dai na aiko dan dole ko ba haka ba. In to shi kuma ya ce kunya ki yake ji ba zai zo ya gaya miki ba shine na zo in gaya miki kin yi san wani abu. In san ki nake yi. Kana so na? In ina son ki. Ni ma ina son ka. Wayyo in dan Allah ina da kyau kika ce kina so na? Ina da kyau komai yayi. Dama kayan sallah ta na zako. Allah? An Allah. Wallahi sun yi. In to ya sunan ki? Ai bai kamata in faɗa ma ba. Kai dan Allah yan mata. Na salamatu. An salamatu sunan kakan mu ko wallahi Allah. Allah? An Allah to yanzu wa shirin dawo. Ka zo da yamma. Da yamma kai gaskiya ni dai da daddare in dai kin yadda. Sabida me? To abin da ya sa ko in dai da yamma muna zance da ke za a iya kwace ki kin gani ne ko da daddare kin gani da gari sai ke ko? Gaskiya ne. A wata ka Baka faɗa min sunan ka. in sunana in to ni ba sunana ke sunana ba. Wawa? Wawa? Taɓi wawa ya haɗu da salamatu. An Allah. Kenan kai wallahi har yayi daidai. Wallahi Allah. Ni ma na haɗu. In gaskiya wallahi Allah. In to kin san wani abu? Wallahi daga ɗan kika fa ba mu kyau. Allah? Wallahi. Kenan ba wani abu. In to shi kenan to. In to shi wan kuɗin zan Ni ce. zan ba ku kuɗin ne. In to shi wan kuɗin zan ce mana. To bari shi da gida mu. Har gidan su wawa ba. Kai ga ɗan dodo. Iya. In me kake yi? Gaba ta lalata mu ta ce wayan da dabo za a dafa mana. Kai wannan ba ta maza ba ce. Me? An ganye ne. Ita ce baka ji ba? Kai ka san wani abu. A'a. An wajen ka na zo. Me? An baban mu ne kana ji ko? In ya ba mu aiki da ni da kai. Da ni? Wai mu je mu sato mai wai yaro. Haba. An Allah. Ai baban ku yana so na. Wallahi Allah. Allah sarki. In ya ce mu je mu sato mai yaro ɗan shekara 8. Kai, yi me? An mu sato. Masato? Kudin uban nan kai. Yaya na ne masato to? An to ne ma dai kawai haka ya gaya mun ya kira ni a ɗaki na gaya ma sai da ya ga da ɗan da Allah. An baki ko fari? An to ne ma dai ban san kalar da za mu sato ba kawai. Yanzu da mun ga mutum ya yi mu sai ka zo mu sace ka? Haba. Allah. In aka tambaye mu ba. In sai mu ce sato shi muka yi. Kuma babanka ne ya turo mu? An gano. Waje? An to shi kenan. Sauri na gaya ma ni kai na sauri na kai. An dolo. La, ka ga wani ɗan yaro. Yau wata gwada ɗin ɗauka zo mu je. An kai yaron kan jimala. Yaka. Shekara ka nawa? Shekara ta 2 da rabi. Shekara ka 2 da rabi. Yayi? An ba zai yi ba ba mu ta yi shekara 8. Ko kale ta kowa. Dan dolo kawai mu kale ne. Zan ba shekara ta 8. Kawa. Allah. In to ka san wani abu an ka zauna a can za mu je mu da za mu zo mu sace ka gaji. Wawa. Kuma muna tafiya ya gudu wallahi gwara mu sace ne tun yanzu. Allah. Allah. In to ka gani zo mu tafi. Duk inda muka kai. Ka biyo mu. Kani. Ɗan yaro da ni duk inda muka kai kani. Ka gani dai wannan komai za kai shi zai tsada ba. Wallahi